su ne suke kwana a wani ɓangaren dare suna sujada suna ruku'i suna tsayawa suna bautan Allah. Kaga anan Allah ya kira siffofin bayan da zai musu rahama shine suna qiyamul laili. Qiyamul laili sunna ce muhimmiya, fa'idodinta wajen kare lafiyarka da imaninka Allah ne kada ya san adadin su. In dai kana qiyamul laili, mafiya yawa ga duk mutumin da ke qiyamul laili tsakaninsa da Allah, to tsakaninsa da Allah bai cika lalacewa ba. Idan mutum zai dage a dare ya yanke bacci ya tashi ya bauta Allah, masu wannan siffa mafiya yawa Allah ta'ala bai cika barin tsakaninsu ya lalace da shi ba. Shine sukan zama muminai, Allah yana kare su, yana tunkuɗe musu bala'i da jafa'i da musiba. Shi yasa duk karancin lokaci da ake da shi a rika samun ko da minti ne kaɗan 30 awa ɗaya a tashi a dare a yi sallah. Kuma daren nan akwai lokutan da in kai addu'a ga yawa jini na wuce ne, kana addu'a Allah ta'ala yake karɓa, ba a mai da addu'ar dare. In dai zaka yanke dare bacci ka tashi ka yi sallah, insha Allah ta'ala Allah zai amsa maka. Kuma in mutum ya saba qiyamul laili, iya cikin mafi asara a rayuwa da zai ji shine a ce wani dare ya kubuce bai yi qiyamul lailin ba. In mutum ya saba zai fahimci haka. Ran da aka ce ya kubuce masa ji yake kaman azumi yake ya saba suhur ya wuce bai yi suhur ba, ko kuma lokacin buɗe baki yayi bai samu abincin buɗe baki ba, to haka zai rika ji. Shi yasa idan Allah ta'ala ya sa muka saba da qiyamul laili, to za ka ga akwai nishadi, akwai halawa, ɗanɗano a cikinsa, kuma za ka ga a daren ba kai asarar darenka ba, bare ma a yi sa'a kuma ka samu asuba, to ka ƙara cin riba, kuma ka tashi sai kana cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa qiyamul laili muhimmin al'amari ne, mu yi ƙoƙari ya zama mun dage duk ƙarancin lokaci muna tashi a dare muna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi addu'o'i, mu tsarkake zuciya, mu yi sallah, mu gaya Allah ta'ala bukatunmu da damuwoyinmu, alkawarinsa ne subhanahu wa ta'ala cewa zai amsa mana. Kuma ga wanda suke hira dare bai har ya shiga mutum bai kwanta ba karfe 12 karfe 1, to idan kana ga in ka kwanta ba za ka samu qiyamul layl ba, ka dage ka yi shi gabanin ka kwanta nan. In dai 12 ta wuce kuma ba ka da tabbacin tashi, to yi kokari ka yi gabanin ka kwanta. In za ka iya tashi kuma ka kwanta, ka tashin shi ya fi falala. Wallahu ta'ala a'lam.